yau mu je yau ga location din nan ko wajen falwayan nan ba da ne fare ko kamar bawo yauwa idan da wuta aikin nan ba zai yi ba yanzu nan je location din kan wannan falwayar akan zamu yi wannan aiki ina jarumin yake yauwa a wannan wajen kana ji na abin da zai faru budurwa ce kake santa kake mutuwar santa kake son zaka aure ta kana ji na ina jin ka to gidansu cikin ikon Allah sai wuta gidansu ta lalace kuma akwai wani shiri da take so ta kalla kuma shirin nan in ya wuce ta ita tana cikin damuwa wuta gidansu ta lalace kai kuma kai ne saurayinta tana kuma mutuwar santa sai ta ce maka idan baka hau saman falwaya ba ka gyara musu wuta to fa soyayya ku ta lalace kai kuma baka iya rabuwa da ita ba kuma kai baka iya gyara wuta yanzu abin da muke so mu samu a wajen nan ka hau kan falwaya kana shirin gyara musu wutar zaka taba high tension din can wacce wayar mara riga wacce mai kaurin ta ita ka dan taba tana taba za ta ja ka fado kawai ta ja ka fado muke so kawai mu dauka mu samu wajen amma boye ka ga yanzu babu wuta babu ne ba ka taba amma ba ta ja ka to yanzu kawai abin da muke so mu samu kana taba wayar haka irin ta ja ka fado nan wajen abin da muke so kai kuma abokin shi ne tare kai ne kake ziga kake daura shi a hanya yake yin komai kai abin da muke so mu samu a nan kenan da Allah wannan fim din bai kyau so nake wannan fim din a shekarar nan ya kowane fim kyau to kana ji kawai kana tabawa kawai zai ka danyi garar kamar ta ja ka kawai sai ka faɗi tunda babu ne ba a yan ɗauke wuta sai da na tabbata an ɗauke wuta sai na ce ne aikin kenan abin da za ka yi yawwa a ga mutumi na kana faɗuwa ɗin nan wallahi za ka zama celebrity ni kana zama celebrity ka samu kai hoto da ni kawai ka dalla can kai ka zo ka hau mana ka zo ka hau na ce kai yanzu ai tension ɗin nan ko babu wuta a kanta ko babu wuta akwai nefa yanzu ni darakta ba ma wannan ba ma hawa a nan misali idan na je na hau na faɗo kan wannan rodin ko kuma na faɗa gidan siyarinya ya kai me kenan ai ban mu faɗa ai mun ma bayani na faɗa ba na ce babu wuta a wadda ko babu wuta in ta faɗo raba kwalta take biyu ta raba mota biyu ballantana ni dan adam in hau kanta shikenan ita har ka ɗaukaka dole sai an sha wahala abinda nake so ku fahimta in dai fa za ka ɗaukaka dole sai ka sha wahalan nan dole to ni fa gaskiya darakta shikenan kana ji yanzu ka hau din gaskiya zan yi amma gaskiya ba barka ji in ka hau ba sai ka taba ta in ka hau kawai da ka hau ka dan daga hannunka kuma ka dan taba mu mun san me za mu wajen editing mu za mu sa edita ya sa shokin karar irin ka faɗo kafa kan ciyayin nan zaka faɗo kan ciyayin nan kaga ciyayi ne suna da yawa ciyayi laushi ma zaka ji ma ka faɗo ba wani abu bane ba wannan da Allah ka je ka yi mutum ina ka je zaka iya fa mutum ka je mana wai kai wani ana wani lauyi ko ba ta form ce a wajen da faɗo yana ji jiki je kawai je ka hau je ka hau ba gaskiya darakta wallahi zaka suna ai ka kowa suna na ga ma je kai uwa na san zaka iya kai cameraman ina cameraman dan ka dade kaga kai je ka can wajen ka dauko wayar shi ka fa dauko shi fa sosai fa dauko saman kai zoomin din hannun shi wajen taba wayar karka ci ko kana ji yau waje ka kai mai reflector kana ji na ka tsaya haka zaka dinga yi haka in ka tsaya haka ka samu fuskar sosai in ta walge shi ne wajen bidiyon zamu ga a fuskar shi dau ta fito a sama da Allah ka fa dauka sosai ya wuce nan a wuce nan dan sun ya sa guwa ka ya kasa yawa wallahi in dai baka dauka ta yayi sosai wallahi sai na wallahi ba za ka samu salari wannan watan sosai yaki sosai ina wannan yake kai me lema ka dan dinga sha da baya kan lema ta fito ka dinga dauka ta sosai kai kuma ka tsaya daga gefe in na baka da